Shi fa wannan gari al'adarsu suna sauke sarkin su ne duk bayan shekara daya, sannan su dauke shi su kai shi wani kungurmin jeji wanda sai ka shafa tafiyar kilomitoci da shekaru kafin nan ka iske wani katon tafki. Gari ne mai yawan jama'a, amma cikin kashi 10 na yawan jama'ar garin, kashi 9 gaba ɗaya barangwal ne, kashi 1 ne mutane. A ka'idar garin kuma mutane ne kawai suke iya mulki. Sun yi sarakuna bila adadin, kowanne kuma haka karshen sa yake kasancewa. Duk wanda ya shigo wannan gari nasu to hakika baya fita in dai ba dan garin bane. Sannan al'adarsu ba sa tirsasawa mutum sai ya mulki garin su, da ra'ayin mutum yake mulka. Sannan su dauke shi su kai shi wannan kungurmin dajin da kujerar da ya mulki a kanta, kawai su zaunar da shi ba abinci ba ruwa, a haka zai karasar da rayuwarsa a gurin. Da ka shiga jejin zaka fara ganin barangwallin mutane, ko ba na kowa bane illa sarakunan nan da ishirwa ta kashe su, wasu yunwa ce ta kashe su, wasu kuma namomin jeji. Dajin na ya hada da zakuna da misai ba kalar muguwar dabbar da babu a ciki. Daga farkon kafa daular su sun yi sarakuna sun kai guda 500 kuma gaba ɗaya karshen sa haka ya kasance. A yau ma ranar cikan lokacin wani sarki ta yi inda suka dauke shi suka saka shi a kwale-kwale suka yi nisan kiwo da shi, bayan sun daure mai fuska suka kai shi da shi da kujerarsa suka ajiye shi. Bayan sun dawo gida sai suke ta tunanin inda za a samu sabon sarki. Aka tara mutanen da suke wannan gari, aka ce dole a cikin su wani ya fito shi zai jagoranci garin, amma aka rasa. Kuma ka'idar garin ba a tirsasa mutum dole sai yayi mulki. Duk da tarin dukiyar da take wannan masarauta da duk sarkin da ya hau a cikin wannan shekara ɗayar zai facaka da wadaka da dukiyar da ya so. Suna nan zaune ana ta tunanin sarkin da za a nada na gaba, domin garin ba zai zaune ba sarki. Bayan an tara bil'adaman da ke garin, kowa aka ta tambaye shi sai ce shi ba zai wannan mulki ba, saboda ba zai yadda a kai shi dajin mutuwa ba, saboda duk wanda ake kaiwa da yawan su ko sati ɗaya ba sa yi a raye. Haka dai suka zauna a wannan gari ana ta tunanin wanda za a nada a matsayin sabon sarki. Haka kowa a cikin wannan gari ya shiga halin damuwa saboda babu sarki. Suna zaune ana shawarwari a fada, kwazam sai wata dabara ta zo musu. Wannan shirin zai fara zuwa muku gobe Alhamis da misalin karfe 8 na dare duk bayan kwana biyu. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar kararrawa, kar ku bari a barku a baya.